لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد أولا درينا جمعة درين قوم شاؤكو قوة رجب هجرة دبو إيادة دريه دود 47 wanda ya dace da daren 2 ga watan Januwari kanon na 2 miladiya 2026. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haduwa wannan majalisi namu na karatun bidatul mujtahid wa nihayatul muqtasid da kuma karatun asasiyatut tamwilil islami. A littafin mu na bidaya za mu tashi daga alƙismul khamis min alfaslil awwal, ma yaquluhu as-sami'u lil mu'adhdhin. Ma yaquluhu as-sami'u lil mu'adhdhin, abinda mai sauraron kiran sallah zai gaya wa mai kiran sallah, wato lafuzan da zai faɗa a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah. اختلف العلماء فيما يقوله السامع للمؤذن. معلومة سنية ساباني game da abinda mai sauraron kiran sallah zai ga wa mai kiran sallah, ma'ana lafuzan da zai rika faɗa a lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah. Fa dhahaba qaumun, wasu mutane cikin malamai sun tafi ila annahu yaqulu ma yaqulu almu'adhdhinu kalimatan bi kalimatin ila akhirin nida. Wasu sun tafi zuwa ga cewa mai sauraron ladan zai faɗi abinda ladan yake faɗa kalma da kalma har zuwa ƙarshen kiran sallah. Duk abinda ladan yace shine mai sauraro zai ce. In yace Allahu akbar yace Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah yace ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah yace ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salah yace hayya ala salah. Hayya ala al falah yace hayya ala al falah. Allahu akbar yace Allahu akbar. La ilaha illallah yace la ilaha illallah. Wannan shine ma'anar yaqulu ma yaqulu almu'adhdhinu kalimatan bi kalimatin ila akhirin nida. Wa dhahaba akharuna, wasu maluma kuma sun tafi ila annahu yaqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin, cewa mai sauraro zai faɗi irin abinda shi ladan yake faɗa. إلا إذا قال حي على الصلاة حي على الفلاح فإنه يقول لا حول ولا قوة إلا بالله. سوى إنك المؤمنين كوي شي ما يسورارو زي تشنجا يفدي سابانين أبندا لادين يكي فدا. إن يتي حي على الصلاة سيتي لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله. To menene dalilin da yasa har aka samu mashabobi biyu cikin wannan mas'ala? Wasababu fil ikhtilafi fi zalika, dalilin sabani a wannan sabanin shine ta'arudul asar, ta'arudin da aka samu na hadisai. وذلك الدلمرين كما يكسنچه شينه أنه قد روي من حديث أبي سعيد الخدري، أرويته دغ حديث صحابي أبو سعيد الخدري أنه عليه الصلاة والسلام cewa annabi mai tsira da amincin Allah ya ce idza sami'tumul mu'adhdhina
ya ku al'ummar musulmi idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah faƙulu ku ce mithla ma ya ƙulu irin abin da yake cewa. Haka hadisin ya zo ba tare da ya ce wa idza qala hayya ala as-salah faqulu la hawla wala quwwata illa billah. وجاء من طريق عمر بن الخطاب وحديث معاوية. sannan hadisi ya zo ta hanyar sahabi khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab da kuma sahabi Muawiya bin Abu Sufyan anna sami'a cewa mai sauraron mai kiran sallah ya kulu zai ce inda hayya alal fala la haula wala quwwata illa billah. Hadisi ɗaya bai ƙayyade wato bai bambanta abin da za a ce a lokacin da ladan ya ce hayya alal sala hayya alal fala ba, a abin da kawai ya ce mai sauraro ya faɗi abin da mai kiran sallah ke faɗa. Zahirin wannan shine idan ya zo hayya alal sala shi ma zai ce hayya alal sala, ya zo hayya alal fala shi ma zai ce hayya alal fala. A hadisi na biyu kuma aka ce ku faɗi abin da mai kiran sallah ke faɗa ya kuma sauraro, amma idan ya ce hayya alal sala sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Dukkan su hadisai ne ingantattu. Ibn Rushd ya ce faman dhahaba madhhab at-tarjih, wanda ya tafi matafiyar rinjayar da hadisi guda akan guda ya yi aiki da ɗaya jingine ɗaya, to akhadha bi umumi hadithi abi sa'id al-khudri, sai aiki ko ya riko da umumin hadisin abu sa'id al-khudri. Umumin sai yana nufi a hayya ala sala ma hayya ala sala za a ce, a hayya ala fala nan ma hayya ala fala za a ce. waman bana al'amma ala dhalika al-khas, wanda kuma ya gina wannan am din akan wannan khas din, ma'ana ya jingine am ya yi amfani da khas. Ya ce hadisin abu sa'id al-khudri am ne, sannan hadisin umar da muawiya khas ne, saboda haka ya gabatar da aiki da khas. Shi kuma ya ce to ya faɗi duk abin da mai kiran sallah ke faɗa, amma in ya zo hayya alal sala hayya alal fala ya ce la haula wala quwwata illa billah. Tabbas wannan masaba ita ce gaskiyar, domin duk lokacin da am da khas suka haɗu to sai a gina am akan khas, ma'ana a rinjayar da khas akan am. Wani ya ce duk ɗalibai da ke cikin masallacin nan ku fito. Ɗaliban da ke cikin masallacin nan wane da wane ku fito. To gaskiyar lamari shine magana ta biyun nan ta soke magana ta uku. Yawo. Saboda yanzu ta biyun ta kassase wasu. Da aka ce mutanen masallaci ba wai duk ɗaliban masallaci ba ne, wane da wane ake nufi. Saboda aka kafa hujja da cewa kowa ya fita, aka tambaye ka suka ce ai da fari ka ce duk wanda ke cikin masallaci ya fito, wanda ke kuma duk wanda ke cikin masallaci kuwa kowane ne ma kenan, ba sai wane da wane ba har wasu su. A'a, a yadda tsarin communication tsakanin mutane da mutane yake shine a gabatar da khasi akan ammi, a gabatar da khususi akan umumi, a gina umumi akan khususi, ma'ana a ɗauki umumin nan a gina shi ya ƙarfafa khususi, khususi ya zamanto shine asasi. Sai matsala ta biyu, ina jin muna iya shiga matsala ta biyu.
الفصل الثاني من الباب الثاني في الجملة الثانية في الإقامة. فصل نبيو دقى بابي نبيو دقى جملة تبيو مغناني أكن إقامة. اختلفوا في الإقامة معلومة سنية ساباني قميد إقامة سنية ساباني في موضعين أبجروري بيو وأبجري بيو قاسنا في حكمها سنية ساباني قميد حكمتين إقامة واجباتي كوكو با واجباتي وفي صفتها kuma sun yi saɓani cikin sifar iƙama, kabbarori nawa ne a iƙama, shahadodi nawa ne a iƙama, ƙadƙamatis sala nawa ne a iƙama, an gane shi ne ma'ana wa fi sifatiha. Tabbani muna iya cewa masaba uku bayan taƙiƙi ko bayan an koma littafin mashabobin za a tarar da cewa akwai mashabobi uku. Mashaba ta farko ita ce mashabar shafi'iyya da zahiriyya da hanabila da ruwaya daga imam malik, kuma mafi yawan malamai wannan ita ce mashabarsu. Me mashabar? Masabar ita ce inna alfazal iqama mufradatun, lafuzan iqama ɗaya ake yi, ma ada takbir fi awwaliha wa akhiriha, in ka ebe takbir a farkon iqama da ƙarshen iqama. Wa qawlihi qad qamatis salah, da kuma fadar mai ikama garkamatis sala, wa'annan su ake yin su biyu. Takbiri za a yi biyu, Allahu akbar Allahu akbar na farko kenan, shigan ikama haka nan an je karshe Allahu akbar Allahu akbar. Qad qamatis sala za a yi sau biyu, qad qamatis salatu qad qamatis sala. Wannan ita ce mashabar shafi'iyya da hanabila da zahiriyya da ruwaya daga imam malik, kuma ita ce mashabar mafi yawan malamai, an gane. Mashabar malikiya ita ce anna alfazal iqama kullaha mufradatun illa takbir fa innahu muthannan. A mashabar malikiya dukkan lafuzan iqama ɗaya ake cewa sai kabbara kawai. Wadda masar malikiya shine Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala as-salah hayya ala al-falah, qad qamatis salah, Allahu akbar la ilaha illallah. An gane bambancin su da shafi'iyya da hanabila da zahiriya a ina ne? A wurin qad qamatis salah. So in can suna qad qamatis salah guda biyu, su kuwa malikiya suna guda ɗaya. An gane ku? Mashabar hanafiya lafuzan iqama daidai suke da lafuzan kiran sallah, kuma mutum zai kara bayan hayya alal falah ya ce qad qamatis salatu har sau biyu. Suna da yawa kenan lafuzan su a iqama hanafiya suna da yawa. Sai ku je ku koma ya yawan lafuzan kiran sallah wanda hanafiya suka zama, duk dai ingantattun hadisai ne.
to saboda haka yadda suke kiran sallah haka suke iqama. In sun zo karkamatu salatu wanda shi babu shi a kiran sallah sai dai iqama, nan kuma za su yi shi guda nawa? Guda biyu. Wadi? Wannan shine taqiqi in ka koma littafin masabobin. To amma tunda yanzu kun ji wannan sai ku rike zai ce mana hukumul iqama, amma hukmuha, amma game da hukuncin iqama fa innaha inda fuqaha'il amsar fi haqqil ayan wal jama'at sunnatun muakkadatun aktharu min al adhan. Hukuncin iqama a wurin malaman garuruwan al'ummar musulmi na duniya, a haƙƙin mai sallah shi ɗaya da haƙƙin masu sallah ƙarƙashin liman shine jama'at, sunna ce mu'akkadatun, sunna ce ƙarfafaffiya aktharu min al'adhan, ƙarfinta ya zarce ƙarfin kiran sallah. Wadi? Iqama a haƙƙin mai sallah shi kadai da iqama a haƙƙin masu sallah bayan liman sunna ce mai ƙarfi sosai, ƙarfinta ya zarce ƙarfin kiran sallah. Wadi? Wa hiya inda ahli adh-dhahiri fardun, amma iqama a wurin ahli adh-dhahir wato zahiriya farilla ce. Amma Ibn Rushd ya ce abinda ban sani ba shine wala adri hal hiya fardun indahum ala al-itlaqi aw fardun min furud as-salati. Abinda ban sani ba, so zahiriya suna daukan iqama farilla ce cikin sallah ko farilla ce mai zaman kanta a wajen sallah. Wadi? In farilla ce cikin sallah kaga aka bar da sallah ta ɓaci kenan. In farilla ce wajen sallah an yi wani laifi na musamman amma bai shafi cikin sallah ba. Wannan shine ma'anar maganar Ibn Rushd. Wal farqu yace bambancin wannan magana tawa da nace ban sani ba, suna daukan iqamar a matsayin farilla ce alal itlaq sake ko farilla ce daga farillan sallah. Bambanci da ke tsakanin abin da na faɗa din nan, anna alal qawli al-awwal, idan muka ɗauki wato hukunci akan magana ta farko, wato muka ce hiya indahum fardun alal itlaq la fardun furud as-salah la tabdu as-salatu bi tarkiha, sallah ba za ta ɓaci domin barin iƙamar ba, don ba ta cikin sallah, farilla ce amma take wajen sallah. Wa ala thani tabtulu, idan kuma iƙama farilla ce cikin farilolin sallah to wanda duk bai yi ta ba sallah ta ɓaci kenan ko? Yawwa, wannan magana daidai ce a fiqh. وقال ابن كنانة من أصحاب مالك، ابن كنانة ɗaya daga cikin manya-manyan na'am ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik ya ce man tarakaha amidan batala salatuhu, wanda ya bar sallah, wanda ya bar yin iqama da gangan to sallansa ta ɓaci. Ta maganar sa dai tana dan kusa da maganar aluz zahir. Me dalilin sabawar su akan cewa idan sunna ce muakkada kuma aukaduma min al-adhan, ko ita farilla ce imma
fardun ala al-itlaq ko fardun min furudh as-salah ko man taraka amdan badala as-salatu wa man tarakaha ghayra amdin lam tabtul salatu. Me yasa suka yi wannan sabani? wa sababu hadha al-ikhtilaf, dalilin wannan sabani ikhtilafuhum shine sabanin su li mujmal al-amri bis salah, ko ita iqaman nan tana daga cikin ayyukan da suka zo a matsayin yin bayani ga dunkulallen umarnin nan da ya zo da sallah na aqimus salah. Iqama ma tana ciki? Ni iqama tana ciki to farilla zai shafe ta kenan, an fahimta? domin wannan umarni zai shafe ta. Fayyumalu ala wujub, a wannan lokaci sai a ɗauki iqamar, wannan wace umarnin ya shafe ta ita ma kenan, sai a ɗauke ta akan wajibci ko? da qawli alayhi salatu wassalam, saboda fadar annabi sallallahu alaihi wasallam, sallu kamar ake sallah, kuma duk sallolin annabi yana yin su da me? Da iqama. Am hiya min al-af'al allati tuhmalu ala an-nadbi, ko a'a iqama kam tana daga cikin ayyukan da ake ɗaukan su a matsayin ayyuka ne na mustahabbi, ba za su shiga ƙarƙashin umarnin nan, dunkulallen umarnin nan da ya zo kan sallah ba. wa zahiru hadithi Malik ibn al-Huwairith, ibn Rushd yace zahirin hadisin Malik, sahabi Malik ibn al-Huwairith, yujibu kaunaha fardan. Wato kamar ya karkata kenan wurin ƙarfafa masabar zahiriya, yana wajabta kasancewar iqama farilla ce, ko dai farilla ce fil jama'a wa imma ala al-mufrad, ko dai farilla ce a jama'a ko farilla ce kawai ga mai sallah shi kadai. Na ga sai mu tsaya nan ku. Bari mu fara daga al-musharaka, duk da mun yi bayanai sannan muka yi karatu kaɗan ko muka karanta sadara uku sai muka tsaya. Bari mu fara daga farkon. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-musharaka اشتهر لفظ المشاركة في البنوك والتمويلات الإسلامية المعاصرة علما. مشاركة شهر، ko lafazin musharaka ya shahara wato a cikin bankunan musulunci da kuma harkokin kasuwanci irin na musulunci na zamani. Wannan lafazi na al-musharaka ya shahara a matsayin alaman, wani suna na yanka ala sharikatil aqdi, a bisa abinda ake kira tarayyar kulla mu'amalar kasuwanci, ba tarayya kawai haka ta sharikatul mulki ba, a sharikatul aqd allati waradat fi turath al-fiqhi, wanda yazo cikin fiqhun da muka gada daga maluman mu shekaru ɗaruruwa da suka gabata. munzul qidam, tun farkon fari, ka aqdin musamman, a matsayin kulle-kullen ciniki ko kullin ciniki da aka ambata cikin tsoffin littattafan mutum, daga hadisai da kuma manya-manyan littattafan mashabobi. Fa sharikatul aqdi, abinda ake kira sharikatul aqd, wato tarayyar kulla mu'amala, huwa jam'u, ana nufin hadawa, au khaldu
amwalin, jam'u amwalin aw khaltu amwalin, hada dukiya guri guda ko gwamutsa dukiya guri guda, wa amalin da kuma gwamutsa aiki guri guda. Mutane biyu su hada mallakar su gwamutsa dukiyoyinsu su bin guri guda, su rika yin aiki tare, shine ma'anar gwamutsa ayyuka guri guda. Wa sum'atin itimaniyatin fi suqi, haka nan su gwamutsa kimar su a idanun kasuwa, kimar amanar su a idanun kasuwa, su yi amfani da matsayinsu na masu kwastomomi saboda gaskiyarsu. An fahimta? Kamar da muka ce, wani tayu yana da kuɗi a hannunsa, wani bayi da shi, amma tsohon ɗan kasuwa ne, yana da shago, an san shi kuma an san mutum ne, in an bar shi sallahu baya cin kuɗi, baya wane da sauransu. Ya yi amfani da ƙwarewansa da sanuwarsa domin ya haɗa jari da shi domin su yi kasuwanci. Ta yi in shi ne yanzu zai buɗe sabon shago, kafin ya san ga gane inda kasuwar ta fuskanta sai ya yi shekara 1.5. Haka na faruwa, Muhammad? Yawwa. Wannan ana kiransa a sabon larabci, a tsohon larabci ana kiransa wajh ko wujuh. Wani ya yi amfani da fuskarsa, mana sanuwarsa da irin yardar da customers suke da shi. Kafin kai cinikin naira 10,000, watakila shi ya yi 50,000, saboda an san shi. Ya shahara kalam wahid misali, shi kalam wahid ne, za mu je wanda ba ma tsoron ya mana zure. An san shi dama kalam wahid ne, yana da wahala ya je don ya same ka irina baka iya ciniki baka iya tayi ba, ya maka abin nan da ake kiransa gamdu. Na'am, kamunga. An fahimta ku? An san wane kayakinsa ba na jebu ba ne, yana kawo original kaya, irin da ya wa'annan abubuwa. Yawwa. To su kasuwanci saboda wannan matsayi nasu, ko da ko su ba su da kuɗi sosai, amma tabbas idan ka mannu da su za ka fa'idanta wurin yadda kasuwancinka zai bunƙasa sosai saboda ƙimar su a wurin mutane. Shi ne ce, sammahat turasul fiqhi wajhan. Fiqhunmu na gado ya kira wannan matsayi na sum'atun itimaniyatun fi suq da wajhu, wanda jam'insa wa jam'uhu wujuh, plural ɗinsa wujuh. To, wa idaratu ba'dha, da kuma jujjuya sashin wannan kasuwanci ma ba'din tare da sashi, bi qasdil istirba, saboda neman cin riba, bi bai'i sila'in aw khidmatin, ta hanyar ko dai sai da kayayyaki ko dai sai da hidima. Sai da kayayyaki shine ga motoci na, ga motocinku a zube 100 ko 50 a gabanku ko 10, wannan ya zo ya sai ɗaya, wannan ya sai da biyu, wannan ya sai da uku. Wannan ana kiransa me? Bai'u sila'i. Bai'u khidmatin, ga motocinku na haya guda 10. Ba wani wanda zai zo ya ce muku mota cikin 10 ɗin kana ina sai ɗaya. A'a, sai dai ya ce zan sai hidimar motar nan, ko dai na ko kuma na ɗauko min kaya daga mutum biyu zuwa Jalingo, ko daga Jalingo zuwa Zinko, zuwa Mabalwa, ko zuwa Numan, ko zuwa Yola, ko zuwa Gombe, haka. Kun gane? Wannan na kiransa bai'u hidmatin. Yawwa. To yana jin nan muka tsaya. Wa afsadu siyaghi at-tamwiliyya li sharikati al-aqdi hiya, wato mafi sauƙin sigogi na kasuwanci at-tamwiliyya, sigogi at-tamwiliyya na kasuwanci na neman bunƙasa dukiya. At-tamwil, neman mai da wani abu ya zama dukiya, mal dukiya, tamwil mai da wani abu dukiya.
mawwala shay'an ay sayyarahu malan ta da sharikatul aqdi mafi saukin sigogin tamwili na sharikatul aqdi hiya an yuqaddima al-masraf al-islami, bankin musulunci ya gabatar da financing da ake bukata, daukan ɗawainiyar ba da kuɗi domin gudanar da wani abu. Ga bankin musulunci yanzu shi me zai yi? Zai ba da kuɗi ne ai kaza. Muna son motoci 100. Aikin bankin musulunci ya san kuɗin motocin ya ba da su, shi shine mai bayarwa. Misali, an fahimta? Li sharikatin ko ga wani kamfani bi miqdarin muhaddadin ga miqdari da aka sani, miliyon kaza ko biliyon kaza. Ba da an yatimma takdiru mawjudati sharika, bayan an kaddara mallakar kamfani, mawjudat, samammun kamfani. Abinda ake nufi da samammun kamfani, abinda kamfani ta mallaka. Kamfanin nan duka nawa ne dukiyarta, motoci da ke cikinta, hannun jarinta da duk menene dinta nawa ne yanzu banki ya san, domin kar ya je ya bada kuɗi a iska, kuɗi su kasa fita, ya zama ba ko ta kama wuyan banki ba amfani. Shi yasa da ma ake sa rihan ko ake sa itiman. Wadi ana ba da bashi ta hanyar rihan wanda ana ce masa jingina. Wani ina son naira miliyan 10 ga gidana, yanzu gidana zai zama to yana hannunka, ko zai fita daga hannuna yana hannuna 3, miliyan 10 din nan zuwa shekara 1. Idan shekara ta cika miliyan 10 bai fita ba, wannan gida dai dama za a kaddara zai kai miliyan 15 ko miliyan 20. Kaga sai a sai da gida ya karbi naira miliyan 20 din, goman sa kai kuma a mara maka naira miliyan 10 ko ka sai wani karamin gida wadda duk yadda ka sani. An fahimta? Idan ka zo banki, kai kamfani kana son banki, za ku yi tarayya da banki na musulunci. Motoci kenan za ku aika China ko Japan ko abin nan Turkiya ko kasuwanci. Kai dama baka da kokobo, ta yi kuma kana da ɗan kaɗan ɗin, amma dai baka da ƙarfin da za ka iya wannan babban kasuwanci. Bankin musulunci shi yana da jari, ta yi yana da jari biliyan 10 ko ne mai kama da haka. An sai ku zo ku ittifaki, zai ba da kuɗi kaza tare da kuma riba, dama akwai kaso ko da yadda duk tsare-tsaren suke. Amma dai yanzu kafin ya baka kuɗi na motoci 100, mu ce masu tsada ko za su ci biliyoyi, kai kuma sai ya san ƙarfin kuɗinka, ai ƙarfin arzikinka, wanda biliyoyin nan ko da ba su fito ba, a matsayinka na wannan kamfani, kiman kamfaninka ya kai biliyon kaza. Dan abin da ke hannunka na bankuna duk zai bincika, ko za a kawo takardu za su tabbatar da kaza. Liaqdi sharikatin hiya an yuqaddima ina muke shine an yatimma taqdiru mawjudati sharika wa tathminu usuliha, sanyawa asulanta, hannun jarinta sanya musu kudin su zai kaza, yanda shi kudin da zai bayar zai samu nutsuwa, banki zai samu nutsuwar cewa ko ta ɓaci, in ka je kai sakaci ko ne abu za ka yi zai ba zai asara. Yawwa bihaisu ya'rifu miqdara musahamati kulli min tarfain, domin da a wannan lokaci ta yadda yu'rafu za a san ƙarfin tarayyar kowanne ne daga cikinsu, sharakan
banki yanzu zai ba da mukaddara, banki zai ba da naira biliyon 2, kai kuma kamfani din nan nauyin dukiyarka ya kai naira biliyon 2. Yanzu kenan an yadda dukanku kun yi musharaka, kun yi tarayya a matsayin masu ƙarfi iri ɗaya. An fahimta ku? Yawwa. Saboda haka akwai asaran ku za a riba shi daidai, riban ku shi ma gwargwado kuma yadda wane ne ya fi wahala a cikin, ba yanzu mallakan ku ɗaya, wane ne ya fi wahala kai da kawowa. Ta yi banki kuɗi kawai za su bayar, ba ruwan suna wasu harkokinsu, kai kuma yanzu duk ka tare baka wani aiki sai wannan aiki, kaga ta yi riban ka ba za a ce 50-50 ba, ta yi kai kana da 70 ko su suna da salamati kullum min at-tarafayn fi sharikati al-jadida a wannan sabuwar tarayya. Dama kamfani yayi tarayya a sabon musharakati kullum mu'amalar musharaka ke kirkira a yanzu ke fitarwa. Wa yakun lil banki al-islami haqqul ishtiraki, kuma a wannan lokaci bankin musulunci zai zamanto yana da haƙƙin yin tarayya fi ittikhazil qararatil idariya, wurin ɗaukan matakai na administration na wannan sabon tarayyar. Idan kai banki ko kuna da ciyaman, shi a ce yana da sakatare, yana da wakilai, da duka da za a daidai, kowa zai a wakilci za a daidai, za a ibre ba daidai ta yadda kowa ya sa abin da ke tafiya. Shi ne mana bankin musulunci zai zamanto yana da haƙƙin tarayya cikin me za mu ce qararat da Hausa? Decision. Na'am, decision da Larabci da Turanci. Da Hausa me za mu kira shi? To, shi kenan ko matsaya din. Almuhim dai gudanarwa, decision. Mulki yana da haƙƙin mulki, gudanar da abin. Bi haisu yumassalu, ta yadda za a wakilce shi fi majalis idarati sharika, a majalisar gudanar da wannan kamfani sabon tarayyar. Ɗaya au akthara ko da yawa, gwargwadon yadda ake ga rabawar adalci zai nuna. Yudafu ila zalika, kuma za a hada zuwa ga wannan ma an aqdal musharaka, cewa aqdi na musharaka yanbaghi an yanussa, wajibi ne lokacin da za a rubuta agreement ya zamanto agreement din nan yayi nassi ala nisbati iktisami al-arbahi bainahuma, yayi nassi akan duk riban da aka samu wannan bangare na da percentage kaza, shine nisba percentage, wannan bangare na da nisba kaza ko percentage kaza, don kada a samu rikici. Amma al-khasair, amma abin da ya shafi hasara, to wannan hasara za ta kasance ne fatakunu da'iman bi nisbati al-musahamati fi ra's al-mal, nauyin hasaran kowa nauyin yawan jarinsa. An gane, wanda jarinsa dama 50 ne cikin 100, to kaga hasararsa za ta, idan an samu hasarar zai zama hasararsa 50 cikin 100, wanda dama jarinsa a wannan kamfani 10 ne cikin 100, in aka yi asara ba za, hasararsa ba za ta kai na wancan ba, saboda haka shi hasararsa yanzu zai ta zamanto 10 ce cikin 100. li'anna al-khasarata hiya naqsun fil mal, saboda hasara na nufin tawaya cikin dukiya, la yanbaghi an yatahammalahu ghairu maliki dhalika al-mal, ba daidai bane wani mamallakin wannan dukiya a ce shi zai dauka. Wadi ba za a ce dama kai kawo miliyan 100 ba, ni kuma na kawo miliyan 200. Idan aka samu asarar miliyan 50 sai a ce to kai ma miliyan 100 yanzu kai asaran miliyan 25, kai ma miliyan 200 kai asarar miliyan 25. ai kaga ba yi adalci ba, a'a ba haka bane. Ma miliyan 200 dama yana da kashi 2 cikin 3, sai dauki asarar nan sai a mai riba shi kashi 3,
ya ɗauki kashi 2 cikin 3, shi kuma wannan tun da dama jarinsa kashi 1 ne cikin 3, shi kuma sai ɗauki asarar nawa? Yawwa. Amma riba ya danganta gwargwado yadda aka yi ittifaki, kamar da muka ce ta yi wanda ya ba da dukiya da yawa shi baya da wani aiki, baya wani wahala. Kai kuma da ka ba da dukiya ƙasa da shi, kai kuma kana ba da lokacinka, kai ne mai ƙwaƙwalwar aiki, kai ne mai komi. Saboda haka wannan don an raba riba daidai ba wani abu mamaki ba ne, saboda wahalansa ya zarce naka, sabanin abin da ake kira asara, wanda shi wannan yana la'akari ne da asalin jarin kowa. Sai mu tsaya nan? To, alhamdulillah. Na'am. Akwai mai tambaya. Ba na jin daɗi kar na wahala sosai. Ai haƙuri da tambayoyin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la